Salamu alaikum jama'a masu kallo da sauraronmu, naku har kullum Aminu Kamas daga tashar Kamas TV YouTube. Zan kasance tare da ku a cikin wannan littafi mai suna Yarima Suhail, littafin marubuciya Sista Naja'atu. Idan mai sauraro yana biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda Yarima Shahid ya maida idanuwansa ya lumshe yana jin wani iri a ransa. Ganin haka ya sa Shahid ya tashi ya fita yana zagaye gidan gonar. A nan muka tsaya, yau kuma za mu ci gaba. Yarima duka wayoyinsa ya kashe don kar a dame sa da kira, don ya san confirm ne sai mai martaba ya neme sa. Bayan sallar isha'i suka bar gidan gonar. Shahid ne ya karɓi ki ɗin motar ya yi driving ɗinsu, domin cewa ya yi ba zai yarda Yarima ya tuƙa su ba, gudun kar ya ƙara irin driving ɗin da ya yi lokacin da za su zo. Yarima bai ce komai ba, ya miƙa masa ki ɗin. Ko da suka isa, Yarima ce ma Shahid ya yi, ya zo su fara shiga fada su gaishe da sarki. Shahid bai musa ba, ya bi bayansa. A jere suka shiga fada. Nan duk mutane suka zube suna kwasar gaisuwa, a haka har suka iso gaban sarki. Da sauri wani dogari ya ɗauko wani haɗaɗɗen kafet ya shimfiɗa. Nan sauran dogarawa suka zo suka baza manyan rigunansu, suna kare su Yarima daga ganin mutane, suna cewa a zauna lafiya Yarima. Sai da suka tabbatar da sun zauna, sannan suka matsa. Nan su Yarima suka kwashi gaisuwa ga sarki. Sarki fuskarsa ɗauke da fara'a ya amsa musu. Nan fadawa suka ɗauka an gaishe ku Yarima mai jiran gado. Sarki ya amsa gaisuwarku, Allah ya ja da ranku. Sannan Yarima suka gaishe da su dadi da abban Sumayya. Nan ma fadawa suka ɗauka da an gaishe ku kuma. Mai martaba kallon Yarima ya yi da yake durƙushe ƙasa, ya ce, Yarima, tun ɗazu nake aikawa a kira min kai, amma sai a dawo a ce min tun da ka fita baka dawo ba. Yarima Suhail murmushi kawai ya yi, ganin ba shi da niyyar yin magana ya sa Shahid cewa ranka ya daɗe, mun je gidan gona ne tun ɗazu muna can. Mai martaba murmushi ya yi irin nasu na sarakai, sannan ya ce, Alhamdulillahi, gaskiya ina jin daɗin hakan, kuma duk ayyukan alkhairi da kuke yi a gari yana dawo min a kunne na. Tabbas na san ko bayan raina na bar magajin da zai gaje ni, wanda zai so kuma ya tausaya ma jama'arsa. Tabbas kai ne ya fi cancanta da ka kasance sarkin sarakai. Yarima da sauri ya ɗago kai ya kalli mai martaba, har ya buɗe baki zai yi magana, sai kuma ya fasa. Gaba ɗaya fadawa suka ɗauka an gaishe da Yarima mai jiran gado, an gaishe da ƙwarzon namiji, an gaishe da namijin zaki. Sarki ya gaishe ka Yarima. Yarima da Shahid ƙara gaishe da sarki suka yi, sannan suka miƙe da sauri. Sauran jama'a da fadawa su ma suka miƙe, nan suka shiga yi mai Yarima kirari, har sai da ya fita daga fadar, sannan suka zo suka zauna. Shahid sai da ya raka Yarima har wajen turakarsa, sannan ya yi masa sallama ya tafi gida. Yarima yana shigowa da sauri dogarawa suka zube, suna kwasar gaisuwa, sannan suka miƙe, suka take masa baya, suna masa kirari. Takawarka lafiya Yarima, takawarka lafiya babban dodo mai rikita ‘yan maza, takawarka lafiya sarkin sarakai. Nan bayi da ma'aikata suka yi ta fitowa suna gaishe sa, tun yana amsawa, har ya gaji ya koma yana ɗaga musu hannu, a haka har ya isa fat ɗinsa. Da sauri wani dogari ya buɗe masa ɗakin, nan suka ɗauka a shiga lafiya Yarima. Ba tare da Yarima ya juyo ba, ya ɗaga musu hannu, nan duk suka duka suka ce, Mun barka lafiya Yarima, a kwana lafiya. Nan suka tashi duk suka watse, sai gat ɗinsa kawai suka rage. Yarima yana shiga bedroom ɗinsa kawai ya wuce, wanka ya yi sannan ya kwanta. Tun daga ranar suka rage haɗuwa da Gimbiya Sumayya, sai dai idan tana son wani abu wajensa sannan take zuwa ɗakinsa. Yarima baya damuwa da rashin zuwanta, hidimar gabansa kawai yake yi, sai in ya ji yana buƙatar ta sannan yake zuwa ɗakinta. Idan ma ya je sai ya yi da gaske yake samunta, sannan ta amince masa, kuma idan ta amince cikin ɓacin rai suke rabuwa. Asibitinsa da aka gina masa yana ba da gudunmuwa sosai, baya bari ana wulaƙanta masa patients, kamar yadda baya bari ana wulaƙanta masa staffs. Hatta talaka idan ya zo asibitin yana karɓarsa, sannan kuɗin magani rabi ake karɓa, ana yafe musu rabi. Nan da nan asibitin ya yi suna sosai a garin da kuma wajen garin. Gimbiya Sumayya business ɗinsu suke,
kuɗi suna shigo mata sosai, amma har lokacin bata je ta gano butik ɗin nasu ba da yake a garin Abuja, inda Zinat ta zuba ma'aikata da suke kular musu da kayan. Kullum tsegumi take ma Gimbiya akan rashin zuwanta ta gano butik ɗin. Yau ma dai kiran Gimbiya ta yi a waya. Gimbiya Sumayya da take kishingiɗe bayan ta zagaye da ita, tufa ce ake bata a baki tana ci a hankali, inda gefenta baiwa ce take karanta mata labarai a natse. Wayarta da ta hau ruri ne ya sa kowa ya natsu, wadda take riƙe da wayar ta tsugunna ta ce, ranki ya daɗe, gashi ana kira. Gimbiya Sumayya ya mutsa fuska ta yi, ta ce, wake kira na? Jikin Haule yana kyarma ta ce, besti na ga an rubuta. Hararta Gimbiya ta yi, ta ce, ashe ke kin ɗanyi karatu, ba laifi. Ai na ɗauka jahila ce irin su Indo. Indo da take tsaye tana ma Gimbiya fifita, murmushi kawai ta yi bata ce komai ba. Gimbiya Sumayya ɗaukar wayar ta yi tare da cewa, mai Zinat, da fatan kina lafiya. Daga can ɓangaren Zinat ta amsa da lafiya lau, ke ma da fatan haka, sarauniya mai jiran gado. ‘Yar dariya Sumayya ta yi tare da cewa, wallahi ni kam, kina ziga ni da yawa, ni har na hango ni, yadda zan zama sarauniyar, Allah da ya kai mu lokacin. Zinat ta ce, wai yaushe za ki zo? Yau fa kusan 5 months kenan, amma shiru baki zo kika ga yadda komai yake tafiya ba, sai dai kawai ki ji alat ɗin kuɗi. Gimbiya ƙara gyara kishin gidarta ta yi, tare da cewa, Zinat, wallahi ni ma ina so in zo, kawai ina tsoron wulaƙancin Yarima ne. Tsaki Zinat ta ja, ta ce, ke wallahi kina bani mamaki, sai ka ce ba big girl ba? Yanzu saboda Allah duk class ɗinki, amma ki zauna wai sai yadda namiji ya yi da ke? Ke, ya dai kamata ki zo, don mun fayi customers sosai, kuma akwai kayan da nake so in ƙara ɗauko mana, saboda haka ki fitar da rana kawai ki zo. Gimbiya Sumayya dogon numfashi ta ja, sannan ta ce, to shikenan, babu damuwa baby, kar ki damu zan zo nima. Ai daman na yi misin ɗinki sosai. Dariya Zina ta yi ta ce, ko ma dai me kenan, sai dai kin zo, kin ga sai ki mun koda 2 weeks ne. Gimbiya Sumayya ta ce, ina ma dai laifi ki ce 1 week, shi ma sai mun yi daga da Yarima, sannan zan samu ya yarda. Ko ma dai me kenan za mu yi waya wani lokacin. Nan suka yi bankwana, Gimbiya Sumayya tunani ta shiga yi yadda za ta samu ta tunkari Yarima da maganar ba tare da yaƙi amincewa ba. Can kuma sai ta ja tsaki cikin ranta, ta ce dole ma ya amince, don babu yadda za a yi ya ƙunshe ni cikin gida, shi yana can yana yawon gararambarsa a gari, bari ma ya dawo in same shi. Gimbiya Sumayya kallon Haula ta yi ta ce, yau ina so ki sa min ido ga Yarima, idan ya shigo ki yi min magana. Haule cike da ladabi ta ce, to ranki ya daɗe, umarninki shine abin cikawa ta. Wajen ƙarfe 9 Gimbiya ta gama shirinta cikin kayan baccinta, sannan ta ɗaura alkyabba daga sama, ta feshe jikinta da turare mai ƙamshi, sannan ta fito da sauri. Ma'aikata da bayi suka hau gaishe ta tare da yi mata kirari. Gimbiya Sumayya sai ya tsina fuska take, tana ji suna ƙara mata girman kai. Baiwarta Haula kawai ta ce ta zo ta raka ta, nan Haula cikin sauri ta taso, ta take mata baya har suka je ɓangaren Yarima. Nan ma dogarawa suka shiga gaishe ta, sannan suka buɗe mata ƙofa. Kallon Haula ta yi, fuskarta ba yabo ba fallasa, ta ce za ki iya tafiya. Haula durƙusawa ta yi ƙasa, ta ce to ranki ya daɗe, a tashi lafiya. Sumayya tana shiga ganin Yarima baya falo, yasa don haka ta shige bedroom, tana buɗewa Yarima da yake tsaye yana sanya kaya, da alama daga wanka ya fito. Ya kallo ta kallo ɗaya ya yi mata, ya ɗauke kai. Gimbiya Sumayya cire alkyabbarta ta yi, ta aje gefe tare da takawa inda Yarima yake tsaye, ta ce, my sweetheart, ko in taimaka maka? Yarima buɗar bakinsa sai cewa ya yi, a yau kuma? Ke dai kawai ki faɗa min me kike so. Gimbiya ta ce, haba Yarima, daga na ce zan taimaka maka shine har da tambayar me nake so? Kenan ban da ikon yi maka komai sai idan ina buƙatar wani abu? Yarima a wulaƙance ya ce, ai hakan halinki yake, ke ma kuma kin san hakan kike. Yana gama faɗin haka ya zagaye ta ya wuce, ya je ya haye gadonsa ya kwanta. Gimbiya Sumayya tsaye ta yi,
Gimbiya Sumayya tsaye ta yi tana mamakin halin Yarima, cikin ranta ta ce, na san yadda zan bullo maka. Ita ma takawa ta yi ta nufi gadon ta hau, ta kwanta tare da rungume Yarima ta baya. Ta ce, sweetheart, ni ba na buƙatar komai sai kai mijina. Yarima murmushi ya ce, ashe an yi miki karatun ta nutsu. Gaskiya na taya ki murna idan har da gaske kike yi kin gyaru. Cike da kulewa, Gimbiya ta ce, haba Yarima, wai me yasa kake yi min haka? Me yasa kake son ka ga ka ci min fuska? Wani fa lokacin har a gaban bayina da kuyangina kake yada min magana. Yarima shiru yayi bai ce mata komai ba, ganin haka yasa ta ɗago kanta, ta kalle sa, sai ganin idanuwansa ta yi alumshe. Shafa sajen fuskarsa ta yi tare da yin murmushi ta ce, my dear, ba dai bacci za ka yi ba. Yarima ba tare da ya buɗe idonsa ba, ya ce yaya dai? Gimbiya Sumayya bakinta ta kai cikin nasa, nan da nan Yarima ya cafke, suka shiga faranta ma junansu rai. Sai da Yarima ya dirje ta sosai, iya son ransa, sannan ya barta a tare suka yi wanka, sannan suka kwanta tana rungume a jikinsa. Yarima yana mamakin sauyin da Sumayya ta samu, a haka dai bacci ya awon gaba da su. Da asuba, ko da suka yi sallah, komawa suka yi bacci, sai wajen ƙarfe 9 sannan suka farka. A tare suka yi wanka, suka yi breakfast. Bayan sun gama, Gimbiya jerawa suka yi da Yarima suna tafiya inda dogarawa da kuyangi suke take musu baya, har sai da Yarima ya zo wajen motar da zai je wajen aiki da ita, sannan suka yi sallama. Da sauri wani bawa ya buɗe masa motar, ya shiga. Sai da suka ga tafiyarsa, sannan Gimbiya ta juya suka koma gida. Cikin ranta tana ayyana yadda za ta biyo mai Yarima ya amince ba tare da tashin hankali ba. Ko da Yarima ya dawo ƙarfe 2, ita ta je ta tare sa cikin shigarta ta alfarma ta fito. Cikin shigarta ta alfarma ta fito a sarauniyarta ta asali, sannan ta ƙarasa har ɗakinsa. Shi dai Yarima kansa ya ɗaure sosai, ganin wata irin kulawa da yake samu a wajen Gimbiya, wacce tun satin aurensu rabon da ya sami irinta. Ita ta taimaka masa ya yi wanka ya shirya, duk ƙiyuwarta aje ta taya a gefe ta tattali mijin nata. Bayan kwana 2 Yarima ne kwance da Gimbiya manne da juna, suna ta wasanninsu. Gimbiya ganin Yarima yana shirin nemanta, ya sa ta dakatar da shi. Yarima kallonta yake, da mamaki idanuwansa duk sun canja kala. Yarima da ƙyar ya buɗe baki ya ce, yaya dai? Gimbiya turo baki ta yi cikin shagwaba, ta ce, sweetheart, please, wani taimako nake so ka yi mu. Yarima zuba mata ido ya yi, bai ce komai ba, ganin haka ya sa Gimbiya Sumayya yin murmushi, tana wasa da gashin da yake kwance a ƙirjinsa, ta ce, don Allah, so nake ka bar ni in je Abuja. Yarima da mamaki yake kallonta ya ce, me za ki kuma a Abuja? Sumayya ɗago kai ta yi, tana kallonsa ta ce, so nake in je in ga butik inda muka buɗe, kaga tun da aka buɗe ban je na gani ba, kuma ba daɗi a ce har tsawon wannan lokacin ban leƙa ba. Yarima ɗauke kai ya yi, tare da cewa, ba za ki je ba. Gimbiya a firgice ta kalle sa, ta ce, Yarima me yasa? Don Allah karka hana ni. Yarima Suhail wani mugun kallo ya wurga mata, tare da cewa idan ke ba ki da hankali, to ni ba mahaukaci ba ne, babu yadda za a yi in saki matata ta yi irin wannan tafiyar mai nisa, kuma ya kike tunani mutane za su ɗauke ni kawai akan kasuwanci, na bar matata tana yawo. Gimbiya Sumayya tashi ta yi daga jikinsa cikin fushi, ta ce wallahi ban taɓa sanin kai butulu ba ne, sai yau duk halaccin da na yi maka kwana 2 nan, amma baka gani ba, to bari ka ji akan kasuwanci na, zan iya yin komai, don haka mu zuba mu gani, kuma tafiya tana nan daram, ko da baka. Wani gigitaccen mari da Yarima ya ɗauke ta da shi ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar, kallonsa take da mamaki, sai da ‘yan cikinta suka so su kaɗa, ganin yadda yake huci. Yarima da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, ke har kin isa ki dinga min shautin haka, ko don kin ga ina lallaɓa ki? To bari ki ji, albarkacin iyayena kawai kike ci, kuma babu inda za ki je, sannan daga yanzu ki dinga ladabta maganganunki idan kina a gaban Yarima Suhail. Yana gama faɗin haka ya ɗauko rigarsa ya saka ya fice daga ɗakin, fuskarsa babu alamun annuri a tattare da shi, a haka ya wuce ya tafi fat ɗinsa. Gimbiya tana ganin ya fita,
ta faɗa saman gadonta, ta ci gaba da rizgar kuka, takaicin marin da ya yi mata. Tun da take iyayenta ba su taɓa sa hannu suka dake ta ba, sai yau wani ya dake ta, kuma wai miji. Tashi ta yi ta janyo alkyabbarta ta saka ta fito da sauri, kuyanginta suka miƙe za su take mata baya. Cikin fushi Gimbiya ta daka musu tsawa, ta ce duk wacce ta kuskura ta biyo ni a bakin aikinta. Da sauri duka suka koma suka zauna domin sun san abin da Gimbiya ta faɗa za ta iya zartar da shi. Cikin sauri take tafiya kamar taɓaɓɓa har ta isa ɓangaren ummanta. Duk mutanen da suke gaishe ta ba ta lura da su ba, saboda hankalinta baya tare da ita, tana cikin matsanancin baƙin ciki. Umma da take zaune bayinta suna ta mata hidima, sai dai ganin Gimbiya ta yi kamar an jefo ta. A firgice Umma ta tashi daga kishingiɗan da take, ta ce Sumayya lafiya. Sumayya da sauri ta zo ta fada a jikin Umma tare da fashewa da wani matsanancin kuka. Nan hankalin Umma ya ida tashi, cewa take, Sumayya, ki faɗa min abin da yake damun ki mana. Umma cikin ɓacin rai ta kori ma'aikatanta duka suka fita suka bar ɗakin, sannan ta ɗago kan Sumayya cike da damuwa, ta ce shalele, wa ya taɓa min ke? Gimbiya share hawayen fuskarta ta yi, nan ta kwashe dukkan abin da ya faru tsakaninta da Yarima ta faɗa ma Sultana Sadiya. Sultana Sadiya ranta ya ɓaci sosai, musamman ma da ta ji wai ya mari Sumayya. Cikin ɓacin rai ta harzuka ta miƙe da sauri, Sumayya ta riƙo ta, ta ce, Umma ina za ki je? Umma ta ce, sakarni in je in ci masa mutuncinsa, sai ya faɗa min dalilin da ya sa ya mare ki, ko mu da muka haife ki, hannuwanmu bai taɓa kaiwa ga fuskarki ba, da sunan mari, sai wani banza can wawa zai mare ki. Sumayya ta ce, Umma na, ki barsa kawai, ai sai na rama marin da ya yi min, don ba zai taɓa ni a zauna lafiya ba. Ni dai yanzu ki samo min mafita, saboda ina da burin tafiyar nan cikin satin nan. Umma komawa ta yi ta zauna, tare da cewa, ai dole ma ne ki tafi, ya zama dole, don haka ta so mu je wajen dada, na san yadda za mu ɓullo ma lamarin. Cike da jin daɗi Sumayya ta ce, na gode ummana, wallahi shi yasa nake ƙara son ki a raina. Murmushi Sultana Sadiya ta yi ta ce, ai dole in so duk abin da kike so shalele na. Nan suka tashi suka ɗinguma turakar su dada. Suna shiga falon dada, ba ta nan, sai ma'aikatanta. Nan suka zube suka kwashi gaisuwa wajen Gimbiya Sumayya da Sultana Sadiya, amma ko kallon arziki ba su samu ba. Gimbiya ce a wulaƙance ta ce dada ba ta nan ne. Jakadiya ta ce ranki ya daɗe, ta ɗan shiga ciki, amma yanzu za ta fito ba daɗewa. Gimbiya kallon Sultana Sadiya ta yi ta ce, Umma, mu zauna kafin ta fito. Sultana Sadiya ba ta musa ba, nan suka zauna suna jiranta. Bayan kamar minti 5 sai ga dada ta fito da sauri, duka suka miƙe tsaye, hatta Umma da Gimbiya sai da suka miƙe. Nan kuyangi suka ɗauka, an gaishe ki Sultana, takawarki lafiya. Daga nan suka yi shiru, domin sun san dada ba ta son ana mata kirari. Nan ta zo ta zauna saman kujera, Sultana Sadiya da Gimbiya nan suka duka suka gaishe ta, fuskar dada ɗauke da fara'a ta amsa, sannan suka zauna saman kujera. Dada ganinsu da ta yi haka ya sa ta san muhimmancin abin. Dada ganinsu da ta yi haka ya sa ta san muhimmin abu ne yake tafe da su, don haka ta sallami kuyanginta gaba ɗayansu. Mai da kallonta ta yi ga Sultana Sadiya ta ce, daga ganinku akwai abin da yake tafe da ku, ina sauraron ku. Sultana Sadiya murmushi ta yi ta kalli Gimbiya da ta zuba mata ido tana jiran ta ji abin da za ta ce. Ɗauke idonta ta yi daga kallonta ta maida kan dada ta ce ranki ya daɗe. Daman Sumayya ce ta zo ta same ni da maganar da ban ji daɗinta ba, shine na ce ai ke ce ya fi dacewa mu zo mu faɗa mawa, saboda daga sarki sai ke ku ne shugabanninmu. Dada dai zuba ido ta yi tana kallonta, can sai ta gyaɗa kai ta ce ina sauraron ku. Sultana Sadiya ta ce daman Sumayya ce ta same ni akan ta yi mai Yarima magana domin ya taimaka ya barta ta je ta gano yanayin yadda business ɗinsu yake tafiya, saboda tun da aka fara wata 5 kenan amma bata samu ta leƙa ba. Abokiyar kasuwancinta ta matsa mata da kira akan koda sau ɗaya ne ta je ta ga yanayin wajen,
kuma akwai wani signing da ake so ta yi, shi ne take so ko kwana 2 ne ta yi. To tun da ta faɗa mai Yarima, haka nan ya hauta da bala'i, da faɗa da cin mutunci, a ƙarshe ma har da marinta ya yi. Haka ta zo min a firgice, shi ne na ce mu zo wajenki, saboda ke fi cancanta ki shiga lamarin. Da kallon Sumayya ta yi da idanuwanta suka kumbura saboda yawan kuka, haushi ne ya kama ta ganin irin cin mutuncin da Yarima ya yi majikarta. Cikin fushi ta ce, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin ba na son a zalunci wani bare ma a waje, ballantana a ce nawa ne ya zalunci ɗan uwansa. Tafiya ce kuma ita ce ba zan yadda in amince ba, saboda bai dace ba a matsayinta na matar Yarima guda a ce tana yawo. Kuma tun da kika taso a nan gidan sarauta ne, baki ga iyayenki suna haka ba, kuma kin san mai martaba ba zai taɓa amincewa da hakan ba. Gimbiya Sumayya marere cewa ta yi, kamar za ta yi kuka, ta ce, Dada, dan Allah ki taimaka min. Dada ta ce, to shi kenan, ai tun da har ya ci mutuncinki, to sai kin tafi, don haka kira min shi a waya. Gimbiya Sumayya da ummanta sun ji daɗi sosai jin zancen Dada, don haka Sumayya ta karɓi wayar Dada domin ta kira Yarima. Yarima tun da ya je ɗakinsa, saman gadonsa ya faɗa cike da jin haushin Sumayya, amma bai yi mamakin hakan ba, domin daman can ya ba ma ransa da abu biyu take nuna masa kulawa, sai dai idan tana neman wani abu daga gare sa. A gefe guda kuma na zuciyarsa yana jin haushin marin da ya yi mata, domin shi kansa a rayuwarsa ya tsani hakan. Wayarsa ce da ta fara ringin, kamar ba zai ɗauka ba, sai da ta kusan tsinkewa, sannan ya ɗauko, ganin sunan Dada ne ya sa ya tashi zaune tare da yin fikin ɗin wayar, ya sa a kunnensa ya yi sallama. Dada ko amsa masa sallamar ba ta yi ba, cikin faɗa ta ce, to marar mutunci, ka zo ka same ni, ina jiranka yanzun nan, kar kuma ka kuskura ka ɓata min lokaci, domin idan baka zo ba cikin lokaci, to ba kai ba, hatta mahaifinka sai ranku ya ɓaci. Tana gama faɗin haka ta kashe wayarta. Yarima haushi ne ya kama sa, jin rashin mutuncin da Dada ta yi masa, kuma wai har da mahaifinsa. Tsaki ya ja ya ce, tabbas, wannan na san haɗin Sumayya ne, lalle yarinyar nan ba ta da mutunci. Tashi ya shiga toilet, ya yi wanka cikin sauri ya fito, ya shirya, sannan ya kama hanyar ɓangarensu. Hana dogarawa ya yi su raka sa, shi kaɗai ya tafi, yana tafiyarsa ta ƙasaita, babu alamun fara'a tare da shi, tsakaninsa da mutane sai dai ya ɗaga musu hannu, ko da daman halinsa ne ɗaga ma mutane hannu. Bai damu da gaisuwar da kuyangi suke yi masa ba, ya shiga ɗakin da sallamarsa, ko kallon inda su Gimbiya suke bai yi ba, ya zauna cike da izza. Dada sakin baki ta yi tana kallonsa, gaishe ta ya yi, ba ta amsa masa ba, ta ce, me ya haɗa ka da matarka? Murmushi mai aji Yarima ya ce, Dada, gaisuwar ma ba za a amsa min ba? Dada ta ce, ba na buƙatar ta, ka riƙe abinka, na ce me ya haɗa ka da Sumayya? Yarima sai a lokacin ya kalli Sumayya da Sultana Sadiya, ya yi murmushi ya ce, ashe Umma ce? Barka da rana. Sultana Sadiya kamar ta ɗaura hannu saman kai ta fasa ihu, saboda takaicin yadda Yarima ya yi mata, ganinta a matsayin na uwar matarsa, amma baya ji zai iya gaishe ta a cikin girmamawa. Ganin yadda Dada ta tsare sa da ido, ya sa ya ce, Dada, wani abu ta ce miki na yi mata, ko wani abu ta ce ya faru a tsakaninmu? Dada ta ce, kai, ba na son iskanci da shashanci, ashe ba ka da mutunci? Don rashin imani har ka iya ɗaga hannu ka mari matarka? To bari ka ji, wannan ya zama na farko, kuma ya kasance shi ne na ƙarshe. Sannan maganar tafiyar da ta ce za ta yi, ina so ka sani, dole ka bar ta tafi, don baƙin ciki, ɗan abin da take samu ne yake tsone maka ido. Murmushi Yarima ya yi yana kallon kaka, sannan daga baya ya mai da kallonsa ga Gimbiya da ta tsare sa da ido, ya ce, to, kin ji dai abin da Dada ta ce. Sannan ya miƙe tare da kallon Dada ya ce, to Dada, na bar ku lafiya. Dada ta ce, na shiga uku, ni Asma'u, yanzu Suhail saboda Allah baka ɗauke ni da daraja ba? Ina maka magana za ka tashi? Yarima komawa ya zauna tare da cewa, sori Dada, ba haka ba ne, kawai na ga kin yanke hukunci ne shi yasa, ba ni da abin da zan iya cewa. Da mamaki Dada take kallonsa, ta ce, kana nufin kai baka amince ba?
Yarima Suhail shiru ya yi kamar ba zai yi magana ba, saboda maganar da yake yi ta gundure sa ga wani irin haushin Sumayya da yake ji, da kullum ba ta da buri sai na haɗa sa da su Dada. Sai can ya ce, amma Dada, kin yanke hukunci ba tare da kin ji nawa uzurin ba. Dada ta ce, ka riƙe abinka, ba na buƙatar jin uzurinka, domin babu abin da za ka faɗa min tunda ka gama zaluntar ‘yar uwarka, ni yanzu amincewarka nake so. Yarima cike da jin haushi ya ce, na amince saboda ke Dada. Wani murmushin mugunta ya yi, ya ce, amma dai, duk abin da ya faru, ina gargaɗinki da ki yi kuka da kanki Sumayya. Sultana Sadiya a fusace ta ce, insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi, bakinka da baƙin nufinka su koma maka. Sumayya ta ce, wallahi kau mama. Yarima murmushi kawai ya yi, bai ce komai ba. Dada ta ce, to, ka kyauta, amma yanzu sai ka ba ta haƙurin marin da ka yi mata, ku yafe ma juna domin farin cikin ku da zaman lafiya muke so. Yarima wani irin kallo ya yi ma Dada, domin ya san duk duniyan nan bayan mahaifiyarsa sai ita kanta Dadar su kaɗai ya san matan da zai iya ba ma haƙuri a rayuwarsa. Duba Tam ya yi, sannan ya ce, yanzu dai bari in tafi, saboda kaina ya fara ciwo. Ganin Dada bata ce komai ba ya sa Yarima ya miƙe, tare da cewa na barki lafiya ranki ya daɗe, sannan ya wuce cikin takunsa ya bar ɗakin. Gaba ɗaya binsa suka yi da kallo cike da mamakin halin Yarima. Sultana Sadiya ko ƙarshen ƙulewa ta riga ta ƙule, ta cika ta yi fam. Dada kallonta ta maido a gare su, ta ce, sai dai haƙuri, kun san halin Yarima Suhail, wani lokacin hatta ni kaina nuna min yake kamar ban isa da shi ba, amma dai alhamdulillahi tunda ya amince, ki tafi, ni na san yadda zan yi da mai martaba, sai ki je ki fara shiri, ki fitar da rana, ko ma dai mi kenan zan faɗa maki, amma don girman Allah kar ki daɗe, domin kin san halin mijin nan naki. Gimbiya Sumayya cike da jin daɗi ta ce, insha Allahu Dada, ba zan daɗe ba, bai fi in yi sati guda ba. Dada ta ce, to, shi kenan, Allah ya taimaka, suka ce amin. Sannan Sultana Sadiya da Gimbiya suka ƙara dukawa, suka kwashi gaisuwa, sannan suka yi mata sallama, suka bar ɗakin cike da jin daɗin nasarar da suka samu. Yarima Suhail ransa ya ɓaci sosai, kawai daman yana ɓoyewa ne don kar su gane halin da yake ciki. Yana fitowa direct ɓangarensa ya nufa a falo ya tarar da Ummi kishingiɗe ana mata tausa. Bayi da kuyangi suna yi mata hidima, suna ganinsa, kowa ya zube ya kwashi gaisuwa. Yarima ba tare da ya tanka ba, ya ɗaga musu hannu cikin sauri, kowa ya tashi suka fita daga ɗakin, takawa ya isa saman kujerar da Ummi take zaune. Zuba masa ido Ummi ta yi, tana kallonsa, Yarima zama ya yi shi ma yana kallonta da idanuwansa da suka kaɗa daga launin fari zuwa ja, saboda ɓacin rai, sannan ya janye fuskarsa daga kallonta. Ummi ta ce, Suhail, me yake faruwa ne? Ka faɗa min damuwarka. Yarima Suhail sai da ya ɗauki kusan minti 2 kamar ba zai yi magana ba, sai kuma can ya ce, Ummi, yanzu saboda Allah ina auren Sumayya, amma ta ɗauke ni kamar ba mijinta ba, ban isa in hana ta abu ba, sai ta haɗa ni da Dada, kullum cikin kai ƙarata take. Shiru ya ɗanyi na ɗan lokaci, sannan ya kalli mahaifiyar tasa da ta zuba masa ido ya ce, wai abin haushin har da mahaifiyarta take goyon mata baya, to ni cewa na yi, ba ta yi min laifi ne? Duk haƙurin da nake da ita ba ta gani, duk abin da take yi min, wa na taɓa samu na faɗa mawa, kawai ina ƙyale ta ne albarkacin iyayenmu da zumuncinmu. Girgiza kai ya yi, cike da takaici ya ce, Ummi, haƙuri ya ƙare, zan ɗauka ƙwaran mataki a kai. Sultana Bilkisu cike da tausayin ɗan nata take kallonsa, domin ta san halin ɗan nata, ko da za a cutar da shi baya taɓa damuwa, sai dai idan an kai sa ƙarshe, shi ne za ka ga ɓacin ransa. Tashi Ummi ta yi daga kishingiɗen da take, ta riƙo hannun ɗan nata ta ce, Suhail, ka ci gaba da haƙurin da na san ka da shi, insha Allahu komai zai zo ƙarshe, wani lokacin da kanta za ta daina. Yarima Suhail murmushi ya yi wanda iyakarsa baki, sannan ya ce, Ummi, har wani lokacin kuma ki duba ki ga tsawon daɗewarmu, amma kullum
halinta ƙara canza sa take yi, da a ce ina da wadda nake so, da aure zan ƙara, domin Sumayya da ita da babu bambancinsu kaɗan ne. Ummi zaro ido ta yi ta ce, ka rufa mana asiri Yarima, wane irin aure? Duka fa yanzu aurenka bai fi shekara ɗaya ba. Murmushin takaici Yarima ya ce, Ummi, ba za ku taɓa fahimta ta ba. Ummi ta ce, in dai ba so kake a zarge mu ba. Yarima Suhail jingina kansa ya yi a kan kujera tare da limshe idonsa yana jin wani iri a ransa. Sultana Bilkisu kallon ɗan nata take cike da tausayi, ganin tun da ya yi auren nan ya biya rami, tabbas ta san akwai abin da yake damunsa, don dai miskilancinsa ya zame masa yana da zurfin ciki sosai. Ita ma jan bakinta ta yi shiru domin ta san ɗan nata baya da son hayaniya. A ranar Yarima bai fita ba, ɗakin Ummi ya wuni, a ƙarshe ma bedroom ɗin Ummi ya koma ya sha baccinsa. Ummi hana kowa ta yi ya shiga domin kar a tashe sa. Gimbiya Sumayya suna komawa turakar Sultana Sadiya, kallon ummanta ta yi cike da farin ciki, ta ce, wallahi Ummi kin gama min komai, tabbas na yi sa'ar uwa mai son farin ciki na. Sultana murmushi ta yi ta ce, ai wallahi a kanki ba na jin zan iya raga ma kowa, wannan mijin naki na tsane sa, don dai babu yarda zan yi ne. Gimbiya zaro ido ta yi ta ce, Umma, mijin nawa kika tsana? Sultana Sadiya ta ce, man, saboda ni na ci burin in haifi wanda zai gaji mai martaba, amma ban haifa ba, shi yasa tun da aka haife sa na ji ba na son sa, ba na ƙaunarsa a raina. Dariya Gimbiya ta yi ta ce, to, ai yanzu sai ki kwantar da hankalinki, tunda ni yake aure, kuma duk wanda zai gaji masarautar nan ni zan haifa masa. Sultana ta ce, haka ne, amma ai har yanzu na ga ba wani bayani, hankalina a tashe yake ganin kun yi shekara ɗaya har da ɗoriya, ba ki haihu ba Sumayya. Gimbiya ta ce, haba Umma, wa yake ta haihuwa yanzu? Sai mun gama cin zamaninmu sannan zan haihu. Sultana Sadiya sakin baki ta yi, tana kallonta da mamaki, ta ce, Sumayya, ban taɓa sanin ke sakara ba ce, sai a yanzu, ke da kike auren Yarima, ai kyau a ce kin yi saurin haihuwa, ko da a ce biyu ne, ki bari ki yi, in ya so daga baya sai ki tsayar da haihuwar sai lokacin da kike so. Gimbiya Sumayya cikin fushi ta ce, gaskiya Umma, ni na gama tsara yadda nake so, rayuwata ta tafi. Kuma na tabbata Yarima ba zai taɓa ƙara aure ba, domin su Dada ba za su taɓa amincewa da hakan ba. Sultana Sadiya ta ce, ki ma daina wannan maganar, wallahi ko ni ba zan taɓa bari ya yi maganar aure ba, ballantana har ya yi miki kishiya. Ni dai burina ki janye wannan plan ɗin naki, ki haifar mana bebi. Gimbiya miƙiya ta yi tsaye tana gyara alkyabbarta, ta ce, Umma, bari in je dai in fara shirin tafiyar nan da zan yi, saboda jibi nake so in yi ta, na bar ki lafiya. Sultana Sadiya bin ɗiyarta ta yi da kallo, domin ta san dan dai a janye maganar haihuwar ne, shi yasa ta ce za ta tafi. Murmushi ta yi tare da girgiza kai, ta ce, Sumayya kenan, Allah ya sa ki fahimci abin da nake nufi. To jama'a, an ce laifin daɗi ƙarewa. Nan za mu dakata a cikin wannan littafin. Domin jin ci gaban wannan labari, ku biyo mu a tashar mu ta YouTube mai suna Kamas TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu. Ga masu neman ƙarin bayani ko ƙorafi ko ta WhatsApp, za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka: 08035150426. Godiya ga editanmu Musa Mai Rabo, muna godiya.